Ka tabbata. Na ba? To. Na ba? Mata, na ba? Mata, mata, Ka ce me? ina yini mama? Ya gajiya? Ya kasuwa? Mun gode Allah. Ya iyali? Lafiya kalau. Dama ina son gaishe ki ne. Na ga kwana biyu ba mu gaisa ba. Haka ne. Shi yasa na ce bari in gaishe ki. Ayya. Ni ne. Ayya. Mai gidan Rukatu? Ayya. Nan gidan Adabula. Haka ne. Ayya sani. to shi ne. Sai an jima. Yawwa. Abu ta gajiya. Yawwa. A ga da kowa da kowa. Yawwa. Sannu. Amma wannan mata wannan tsohuwan ta cuce ni. Wallahi tsohuwan nan ta cuce ni. Kuma a zo a yi darasi kamar mata ashe ba yarinya ba ne. Amma wallahi ta gama da ni. Allah tsohuwan nan ta gama da ni.